So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A class ɗinmu na yau, insha Allahu, wannan shine crypto trading class, episode 1, ma'ana episode na farko. Mun yi classes kamar yadda na sanar akan dex trading har guda 20. So, ga waɗanda suke so su koyi dex trading za su iya referring to videos ɗin da muka yi guda 20, playlist yana nan complete. Zan saka link ɗin playlist din description na wannan bidiyon insha Allahu. So duk wanda suke so dex trading suke so su koya za su iya zuwa su kalli wannan, kuma idan sabo ya zo insha Allahu za mu yi kokari mu sake yin wasu videos din akai. So amma yanzu dai mun koma za mu ci gaba da koyarwa akan kuma crypto trading class, kuma a wannan episode din na crypto trading class insha Allahu za mu kai har matakin da duk wanda yake bibiyar wannan class din insha Allahu zai zama ya koyi crypto trading da spot trading, maybe har da features ma za mu iya gayyato wasu baki su zo su koyar da shi technical analysis, candlesticks da dai duk wani abubuwa fundamental analysis da sauransu na crypto trading. Kuma insha Allahu kamar yadda muka saba free ne, even though shi ma muna da premium class, shi muna yin physical da online ma gaba daya, shi ma za mu buɗe registration ɗinsa kwanan nan insha Allahu tun da sallah ta yi baya. So za mu fara class din a ƙarshen class din nan na yau insha Allahu. In ka tsaya har ƙarshe za ka fahimci ya aka yi aka samar da kuɗi, har ma kuma aka zo kan crypto. Kafin lokacin kuɗi wanne irin abubuwa zamanin kaka da kakanni aka rika amfani da shi wajen cinikayya, wajen tafiye-tafiye da sauransu. Tunda tun kafin dai a haife mu akwai mutane kuma sun yi ma'amala ta kuɗi, sun siya abu a gurin 'yan uwansu da sauransu. To kafin dai zuwan crypto akwai hanyoyi akwai hanyoyi 5 da aka yi amfani da su wajen cinikayya da transaction tsakanin mutanen wannan lokacin. So waɗannan hanyoyin guda 5 na farko su ne trade by barter. Akwai trade by barter, an yi trade by barter. Akwai commodity money, shine physical utility. Zan fara lissafo su sannan sai na zo kuma ne bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Sannan akwai representative money, kuɗin da ake representing wani abu za a ba ya zama yana representing kamar matsayin kuɗi. Sannan kuma akwai fiat money, shine wanda kuɗin da yanzu ake amfani da shi a gwamnatance kenan. Kamar mu a Najeriya muna da naira, a America suna da US dollar, a irin India suna da rupee, a irin wasu kasashen za ka ga su ma suna da nasu kuɗin haka, kamar su Ghana suna da cedis, Niger sefa. So wa'annan su ne fiat money. Sannan kuma sai aka zo aka samu digital electronic money, shine kuɗin ledger kenan, wanda su ma za mu zo mu bayanin ɗinsu. Shine irin bankuna, irin su Visa, irin su PayPal da sauransu, wanda za ka yi amfani da su ka rika biyan kuɗi online. So su ma sun zo kafin zuwan cryptocurrency. So wa'annan su ne na 5. Sannan na 6 kuma shine cryptocurrency, wanda shine za mu tattauna a wannan series na classes ɗin da za mu tattauna insha Allahu. So mu koma farko, abu na farko da zamanin kaka da kakanni, tun ancient times kenan, tun zamanin annabawa, tun zamanin sahabbai, wannan abubuwan su aka rika amfani da su, shine na trade by barter. A zamanin da can za ku ji an ce shine za ka ji Bahaushe yana cewa ban gishiri in baka manda, shine trade by barter. Misali, na zo ni ina da akuya misali, ina son na siya kuma kayan abinci. To me zan yi? Zan ɗauki akuyata na tafi da ita kasuwa, na je na samu mai sai da maybe shinkafa ko wani abinci dai da nake da bukata, sai na ce mishi ga akuyata, wannan akuya idan na baka ita buhun shinkafa nawa zaka bani? Sai mu daidaita, sai ya karɓi akuyata, idan yana so ni kuma na bashi mai shi kuma ya bani shinkafa ko kuma wannan abincin da nake so, wala Allah masara ce ko wani abu makamancin haka. Wannan shine trade by barter. Shi matsalar da aka rika samu na trade by barter shine ana samun coincidence. Wani lokacin zaka zo kila sai ka zagaye garinku, idan a garinku ne baka samu wanda yake bukata abin da kake da shi ka bayar kai kuma a baka wani abu ba. To wannan shine matsalar da aka rika samu a trade by barter.
maybe in kana da akuya kana so ka bada ita sai kai ta yawo gari gari kafin ka samu kila wanda shi kuma akuya yake so sannan ya baka abinci. So wannan shine matsalar da aka rika samu a lokacin trade by barter. Sai abu na biyu kamar yadda na bayani shine commodity money, physical utility kenan. Su kuma wannan ana amfani da su ne kamar abubuwa da suke irin natural resources. Idan ka kalla kamar irin su shi kansa gishirin, kanwa, manda, wasu ba su san manda ba a nan wanda ba mutanen karkara irin mu ba, ne bi su san irin su manda da sauransu ba, irin gold, silver da sauransu, wa'annan su ne natural resources. So a lokacin da su ake amfani, ina da gishiri kai kuma kana buƙatar barkono, zan baka wannan gishirin kai kuma sai ka bani barkono. Ina da gishiri kai kana buƙatar man kuli-kuli ko manja, so sai in baka wannan gishirin sai ka ban wannan abin. To shi ma kuma babban matsalarsa inda take, shi kuma zaka ga abubuwan suna da nauyi. Misali yanzu in zaka ɗau gishiri ka tafi kasuwa, lokacin babu mota, babu abubuwa, sai dai jaki da doki da su alfadari. To in baka da shi, abin zai maka nauyi, kila kana buƙatar wani abu mai yawa kai ma, so zai maka nauyi ka ɗauka kai transporting ɗin shi daga ƙauyen ku zuwa wani ƙauyen ko zuwa wata kasuwa kafin ka samu irin wannan abin. Shi matsalar da aka rika samu kenan, it's very very difficult to transport da wani abu. Sai abu na uku shine aka samu representative of money. Abin da aka rika yi shi a wannan abin na uku a zamanin da can, lokacin da aka samu ya weight of gold, sai aka yi wani abu a lokacin kamar banki, amma shi bankin ya zamana kamar shi bankin ya zamana kamar banki ya zamana kamar wasu institutions, za a samu kamar ko mai gari ko wasu mutane dai da aka yadda da su haka a lokacin, za a kai musu gold. Su kuma in aka kai musu gold za su rubuta maka, misali in gold ɗinka kamar ya kai adadin na 100,000, to su za su baka takarda. Idan ka fahimci, idan aka baka takarda, a takarda za a rubuta maka cewa ka zo ka ajiye gold na adadin maybe kilogram kaza. So idan kana buƙatar kaza za a baka abu kaman da ya kai na kaza. Idan silver kake buƙata based on gold ɗin da kake da shi, za a baka kaza. To wannan takardar, maimakon ka rika yawo da gold duk inda zaka je kai siyayya, to wannan takardar ita zaka rika yawo da ita duk inda ka kai takardar kai presenting, za a baka abin da kake buƙata, za a kalla amount ɗin wannan gold ɗin da kake da shi da sauransu. So shi wannan gaskiya an samu sauki, saboda na farko ya magance matsalar nauyi. Kaga takarda ce a aljihu zaka saka ta ko a cikin hularka ko wani abu kai tafiya da ita, sannan kuma in ka je ko ina za a iya claiming din shi. So wannan kenan a lokacin representative of money kenan, zaka kawo kayanka, zaka iya kai su gyada ko wani abun din haka, ko shi me yake da suna wannan, ko shi gold ko silver, ka a ajiye maka, sai a rubuta maka a takarda gashi. So duk irin wayannan abubuwan su ne abu na uku da aka yi amfani da su a wajejen a lokacin representative of money. Sai kuma abu na hudu shine kudin da muke amfani da su yanzu, wanda an fara samar da kudi a shekarar 1971 aka samar da su. 1971 kenan aka fara samar da kuɗi a lokacin. A 1971 aka fara samar da kuɗi, wanda shine aka kirkiri kuɗi. Ban san wace ƙasar ce ta fara yin kuɗi ba gaskiya, amma dai based on binciken da ne dai a 1971 ne ina jin aka fara yi. Sannan a lokacin wannan ilimin takardar aka ɗauka, sai aka mayar da shi, aka rika printing ɗinsa a matsayin kuɗi. Har yanzu kuma za ku ga kusan kuɗi ana bakin ɗin kuɗi da gold ne, banda dai yanzu da crypto ya zo da ɗan sauran abubuwa. So za ka ga misali dala Amurka, za ka ga tana bakin ɗin kanta ne da gold. Mu yanzu naira muna bakin ɗin kanmu da foreign reserve namu da sauransu. So irin waɗannan abubuwan an fara su ne a 1971. Waccan idea ta uku
wanda zaka je ka ajiye gold sai a baka takarda a rubuta maka wasu rubuce-rubuce, to sai ya zamana an yi transforming ɗinta daga nan, sai ya zamana ana iya printing kuɗi, shi kuma mutum in ya kai gold ɗin sai a siye shi, sai a bashi wannan kuɗin, shi kuma sai ya zo sai ya kashe wannan kuɗin, duk abin da yake so ya siya kawai zai miƙa wa mutum wannan takardar ta kuɗi. A can kuɗin guda ɗaya ake baka, takarda ɗaya za a baka da rubuce-rubuce da yawa a jiki. Ita kuma wannan kawai za a ga gold ɗinka na 100 ne, so akwai kuɗi ɗan 1,000 sai a ɗauki guda 100 sai a baka. Duk inda ka je in abin 1,000 za ka ɗauka ka siya sai ka miƙa. To an magance wasu matsaltsalu na redundancy a kan wancan lokacin, sannan kuma baka buƙatan duk inda za ka je ka ɗauki takardar complete ka tafi da ita. In abin 1,000 za ka siya kawai za ka ɗauki iya 1,000 ka tafi ka je ka siya. So a 1971 aka samu wannan abin. So da only shi kuma matsalar da wannan abin yake da ita shine central bank can print more of it. Misali yanzu idan kuka sanya ake print kuɗi, shi print kuɗi bai da wata doka. The only doka shine idan ba kwa circulation a ƙasar ku, shi ne doka buga kuɗi. Amma har yanzu nan a yanzu nan nake ciki, shi yasa mutanen mu in ga suna biyayya wa wasu saboda ba su sanya suna yin buga kuɗi kyau. Kuma in ka ga mutum ya ƙi ya shigo harkar crypto saboda bai san mecece crypto ba, bai san matsalar da crypto ta zo ta solving ba, wanda a cikin wannan class ɗin insha Allahu duk wanda yake bibiyan mu kullum zai ji gaba ɗaya wa'annan bayanan za mu yi shi. Bari muku short example. Idan aka tashi buga kuɗi misali, kawai zuwa ake a kintata a buga, amma ana kallon foreign reserve ɗinka shine adadin abin da ƙasarka take iya samun kuɗin shiga. In an siyar da mai, in an siyar da kaza, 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 nawa za a samu. To mostly akan haka ake bugawa. So su kuɗi ba su da total supply, duk shekara za a iya buga su ko in aka ga dama duk wata. Amma yanzu in ka kalla Bitcoin guda miliyan 21 ne, duk duniya babu wanda ya isa ya ƙara shi. Ko Satoshi ne ya dawo in ya mutu kenan, ko kuma in yana raye, bai isa ya ƙara Bitcoin ya zama miliyan 22 ba daga miliyan 21. So sai dai darajarsa ta yi ta ƙaruwa. So shi yasa wanda suka siya Bitcoin a 2010 da naira 200 za ka iya siyan Bitcoin sama da guda nawa. Tun da naira 4 ne ina jin. 2010 naira 4 da naira 4 za ka iya siyan Bitcoin ɗaya. Naira 4 wannan. To amma ku kalla saboda supply ɗinsa bai da yawa, darajarsa ta yi ta ƙaruwa, yanzu duk ɗaya ya fi miliyan 100. Naira hudunka a 2010, na san wasu anan kila 2010 sun gama secondary, wasu ma kila sun yi aure a 2010, wani kila yana da 'ya'ya. To daga lokacin zuwa yanzu idan kuka kalla kuka yi haƙuri, wannan shi zai ƙara gaya maka crypto is a good investment in za ka yi haƙuri. Duk wanda ya haƙuri daga 2010 zuwa yanzu duka shekara nawa 16, shekara 16, duk Bitcoin ɗaya da ka siya naira 4 ya koma miliyan 100, kofin haka ma. So wannan investment ne ka sani daga 2010 zuwa yanzu ka siya abu naira 10 ma zai koma naira miliyan 10. Wannan investment ka sani da in ka siye shi na naira 10 zai iya komawa miliyan 10. Only crypto can do that. Kuma har yanzu wannan opportunity is there. Yanzu da za ka sai Bitcoin din a miliyan 100 ka bar shi zuwa nan da shekara 16, billahi lazi sai ya koma biliyan 1 ko ya fi haka ma. So irin wa'annan opportunities din su ne mutanenmu ba sa gani. Mutanenmu kawai suna kallon shorter gain ne, ba wai longer gain ba. Yanzu duk wanda suka siyar da Bitcoin ɗinsu a irin 2011 lokacin ya je $4 ko waye, they are regretting it. Akwai wanda ya siyar da Bitcoin sama da guda 10,000 aka ba shi pizza guda 2, wanda gaba ɗaya kuɗin pizza bai kai $50 ba. Amma da ya bar wannan Bitcoin ɗin guda 10,000, wallahi da yanzu kudinsa ina jin sun haura biliyan nawa. So wannan shine rashin haƙurin da muke da shi. Ya kamata kuma mu koyi wannan abin. Kar ka kallon longer term duk abin da za ka yi. Kar ka sare tukun, kada ka haƙura sai ka kai irin shekara 5 tukunna kana yin wannan abin kafin ka fara cewa kai you are not making it ko waye. Ku je ku tuntuɓi tarihin Amazon. Me Amazon ina jin yana cikin first 5 richest people ma a duniya yanzu. Amma kamfaninsa na Amazon sai da ya shekara 9 yana asara. Bai taɓa cin riba ba, asara yake, amma bai sare ba. Yau ya Amazon ta zama? Yana cikin mutum 5 masu kuɗin duniya.
So amma mu mutanen mu ba mu da wannan haƙurin, kullun kawai ya za a yi mu saka kuɗin mu yanzu ya ba mu wani abu. Dolan mu sai mun gyara wannan tunanin muna so mu succeed. Dolan mu. So let's go back to what we are discussing. So kamar yadda na gaya muku, shi wannan me yake da suna, shi wannan kuɗin gwamnati in ta ga dama yau za ta iya buga kuɗi ko nawa ne, kai kana nan kana tarawa ita kuma gwamnati in tana so ta ƙarawa kanta kuɗi buga su kawai za ta yi. Yanzu in aka ga dama zaben da za a yi, gwamnati za ta iya zuwa ta buga duk kuɗin da za ta yi kamfen da shi, ba kuɗin su suka ɗauko suka yi kamfen da shi ba. So ya kamata mutanen mu fahimci wannan. Crypto is the only way da za ta iya mayar da kai from nothing to something. So ya kamata mu fahimci irin wayannan abubuwa. Amma yanzu ba wanda ya isa ya ƙara Bitcoin. Kuma me yasa gwamnati take ta yaƙi da harkan cryptocurrency? Saboda ita kadai ce hanyar da ba su da control da kuɗin, ba za su iya control da shi ba. Yanzu gwamnati in tana so kai kuɗi yau, wallahi ta san me za ta maka, za kai kuɗi. Amma idan harkar cryptocurrency ce ba ta da wannan control ɗin a kanta, saboda me, it is decentralized. So ya kamata ku fahimci irin waɗannan abubuwan kafin ka ce wai kai ka daina yin sabgar crypto. Ka fahimci wannan abubuwan kafin ka ce ka daina sabgar crypto. Amma mafi yawa abin da muke yi, kawai za mu ga cewa na yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, shikenan ni yanzu na haƙura, ba zan ƙara yi ba, waye. Fi sabilillah, ya za a yi a wata uku kai jojin ɗin kanka? Alhaji, shekara nawa kai kana makaranta? How many years did you spend attending school? You spent over 18 years plus. In a Nigeria kake plus NYSC. Primary shekara 6, secondary da junior da senior shekara 6, jami'a minimum sai kai shekara 5. Minimum shekara 17 kenan. Ka fita ka je kai NYSC shekara 1. Da shekara 18 za ka spending kana attending harkar makaranta. Kuma yanzu haka gwamnati ba ta da gurin da za ta baka aiki. After all that, to idan har za ka iya haƙuri to spend 16 or 18 years doing that, why can't you do that for crypto? Me yasa ba za ka haƙurƙuntar da kanka kai shekara 2-3 kana koyan crypto ba, kana yin wasu abubuwan, kana ganin improvement? Wancan fa kawai ɗora ka ake a igiyar zato fa. Ɗora ka ake a igiyar zato, kana ganin cewa a'a wannan abin kai yanzu in ka gama makaranta ai za ka zama likita, a'a za ka zama kaza, za ka zama kaza, ko za ka samu aiki a local government ko wani abu. Ba fa ka da tabbas fa. Amma wallahi ƙarya ne ka shekara kana harkan crypto ka ce baka taɓa samun kuɗi ba, sai dai in ba daidai kake yin ta ba, ko kuma baka da ilimi a harkan. So we need to understand wannan abu. Ya kamata mu san ina za mu rika channeling energy mu. Please and please. This is simple abu da ya kamata mu tunani akai. So kudin gwamnati kenan, sai kuma aka zo aka yi abu na 5 shine digital and electronic money, wanda shine yanzu kaman su OPay da kuke gani, su Kuda Bank, su Money Point da dai sauran bankuna suka zo suka yi. Sannan za a baka ATM card, in ka kula da ATM ɗinka za ka ga ko Mastercard ne ko Visa ko VAB. So duka wayannan digital money ne, kudinka akan katin ne, maybe kai allocating ɗinsu ko kuma suna banki, amma jisar da za ka yi transaction da ko za ka saka a POS ai debitin kudinka. You understand? So shine digital and electronic money. Za ka yi international payment ne ta kati, za ka tura wa wani kuɗi, babu kuɗin physically, nambobin ne kake turawa, shine digital and electronic money. You are only transacting digitally, ba tare da misali yanzu sai ka zo za ka biya kuɗin class a Future Academy, for example, kana so za ka yi crypto class, so za ka biya kuɗi. So inda zamanin da can ne kafin digital and electronic money, sai ka taso daga inda kake, duk ƙauyenku ko duk birninku, ko in daga Lagos kake, ko in daga Kano kake, ko in daga Kaduna ko Jigawa, ko ma daga ina kake, sai ka taso daga can ka zo ka kawo mun kuɗin physical. Na kirga su, wanda a lokacin in ba ku manta ba an ta samun matsaltsalu, a tara hanya, a kwace wa mutane kuɗi, wasu sun dawo daga neman kuɗin su, kuɗin da ka nema na wata 3 ko shekara 1 a hanya a tare ko a kwace. Amma zuwan digital and electronic money sai ya solving wannan problem din, sai ya zama na menene,
kuɗinka suna banki, nambobi ne ba takaddun bane ba. So kana buƙatar zaka sai abu ko zaka tura wani kuɗi yana nesa, kawai kuɗin zaka ɗauka ya baka account number sa ka tura mishi. A'a za ka yi payment ne ƙasar waje ko America ko whatever ƙasa, so shi ma wannan za ka yi amfani da wannan hanyar ne, kawai ka je ka yi me, ka je ka yi payment ɗinka. So wannan shine me, digital and electronic money da ya zo. Misalansu shine na gaya muku kaman bank, Visa, PayPal, a yanzu akwai irin su Stripe, a nan Najeriya akwai irin su Zenpay, akwai irin su Paystack, ga sunan da yawa da sauran bankuna kuma. So sai na ƙarshe kuma shine cryptocurrency, shine programmable edge. Shi wannan shine ƙarshen technology na harkar kuɗi wanda ya zo da wani irin breakthrough. Kun gane? Shine abu na farko da za ka iya tura kuɗi internationally, globally, duk duniya za ka iya tura cryptocurrency kuma ba tare da third party ba. Idan kuka san yanzu misali in ka zo a kowace ƙasa in za ka tura kuɗi, in dai fiat ne ka zo za ka tura 10,000, to 10,000 ka fa sai ta je central bank sai ta yi sharing ma duk wasu gurare da suke monitoring kuɗi da harkar money laundering kafin fa kuɗin su je gurin wanda ka turawa. Shi yasa wani lokacin zaka ga kana tura kuɗi, idan manyan kuɗi ne bam zaka ga an rufe maka account, saboda kuɗin gwamnati ma tana monitoring ɗinsa. Kuɗin da ka tura ɗin an san nawa ka tura, wa ka turawa, da yaushe ka tura, yaushe za su je can, da waye duk waɗannan abubuwan an sani, dukkansu an sani. Amma crypto shi kadai ne baya bukatan third party. Idan ka turo min dala ɗaya, babu wanda ya san ka turo min, daga ni sai kai. Idan ma kuma an san ka tura min, ba a san waye ni ba, kai ma ba a san waye kai ba. Wannan shine abin da ake nufi da decentralization. Shi banki ya zo da centralization, sai ka je ka kai nepa bill, an san address din gidanka, an san waye naka, an san waye naka, saboda ko da wata matsala za ta faru. Amma crypto babu wanda ya san ka, babu wanda ya san a ina kake, babu wanda ya san gidanku ko wani abu, sai wanda ka gaya mushi ko ka kira a waya kace gidanmu kaza, zai kawo maka ziyara ko wani abu makamancin haka. So wannan shine programmable age da aka zo na cryptocurrency. So shine evolution na money da muka yi discussing yau, shine from physical to paper to digital then to programmable. Wannan su ne method din. So wannan shine evolution of money, yadda kuɗi suka fara har aka zo yanzu kan cryptocurrency. Kuma abin da zan ƙara gaya mana shine, ko mutum yana so ko baya so, ku sani cewa ko ka tsaya yanzu kai harkar crypto ko kuma kar ka yi, dolan ka nan gaba sai ka yi amfani da crypto, ko kana so ko baka so. Kamar yanzu yadda kake amfani da kuɗi, lokacin da aka kawo kuɗi haka aka dinga rigima da mutane akan su karɓi kuɗi su daina amfani da gold, suka ƙi. Amma yanzu kuma fa, so wannan shine nan gaba dolan ka, ba a ce wai za a daina amfani da normal fiat currency ba, amma nan gaba whether you like it or not, you must use cryptocurrency in the years to come. So it is an opportunity for you, ka tsaya ka koya yanzu, ka fahimci menene crypto din. Nan gaba duk irin ku ne, wasu za su zama consultants na bankuna da za su koma bankunan crypto, wasu kila su za su zo su zama consultant a Future X, abinda muke building na P2P. Wasu a cikin ku su ne za su zama ma sun yi owning wasu kamfanonuwan na crypto. Amma da babban matsalar da mu mutanen mu suke da ita shine, ku mafi yawan mutanenmu kawai yanzu muke so, ba kwa tunanin irin wannan abun ne, building wani abu ni ma da zan solving problem wa 'yan crypto ko community na, ko wani abu yadda zan sauƙaƙa. Yanzu abin da za mu launching a Future X, za ku iya siyan data waya da cryptocurrency, za ku iya siyan airtime da cryptocurrency, za ku iya biyan kuɗin umara da cryptocurrency. Duk yana cikin abin da muke ƙoƙarin building yanzu a Future X. So you have to understand there is a lot of abubuwan da za ka iya yi. A ciki akwai wani abu da muke kira spend. A spend din nan, abin da muke so mu za ka rika spending din crypto ne, kamar yadda kake spending din normal kuɗi. Kana da dala 50, ba sai ka P2P ɗinta babbar ta a cikin abinka. Duk wanda za ka sai abu a gurin shi, account number sa za ka ɗauka, kawai ka je ka saka 5,000 za ka tura mishi. Mu kuma mun san me za mu, kawai za mu ɗauke dalar ka mu baka 5,000 naira, shi wancan kawai ne. So all such
abubuwa, you can create solutions. That's how you make money with it. Kun gane? So wannan shine abubuwan da za mu yi discussing a yau, kuma kamar yadda na faɗa insha Allah classes ɗinmu ba zai rika wuce 1 hour ba saboda lokaci da kuma kowa ya je ya ƙara saurara, ya ƙara bibiya, ya ƙara bincike tun kafin ma ya kwanta bacci insha Allah. So a nan za mu tsaya unless idan akwai mai tambaya kafin mu rufe class ɗin insha Allah. Idan akwai mai tambaya zai iya requesting mic. Hassan Sani. Hassan Sani, na baka mic, go ahead. Assalamu alaikum salam. Hassan Sani, ka rufe mic ɗinka fa, ba ma jin ka. Okay, yanzu fa ana jina? Amma dai muryarka yana breaking. Network ne, Oga. Okay, Oga, ni abin ina shine anan, ba wai tambaya na shine anan kawai. Shin kana yin class kamar yadda kake irin na dex trading haka wanda ake biya misali haka BIP? Ana yi menene dex trading class na menene? No, ina nufin ana yin kamar future class na web3 job haka kamar yadda kake na dex BIP? Physical way? Physical ko online? Ana yin dex trading man yanzu haka muna ɗaukar ɗalibai na dex trading No, class. ba ina nufin ana misali class na web3 kamar Muna misali yin na web3 web3 shi ma yanzu haka muna ɗaukar ɗalibai na web3 class. Za mu yi posting ɗin shi ma insha Allah. yau da Allah ya post din shi ga sai mun ga bayanan tunda akwai wanda suke sha'awan shiga haka. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Amin, amin summa amin. Thank you so much. Na'am, barka da warhaka Oga, fatan ka wuni lafiya. Barka da Yusuf. Na'am, mun ji lakca, Allah ya saka da alkhairi. Ni dama wannan da yake ni bako ne a nan ko in ce sabo ne ma abin da ya shafi tafiya crypto din. Ina so ne da Allah idan babu damuwa a dan bani roadmap haka na wannan abin da ya shafi crypto din from beginner to advanced haka idan babu damuwa. A baka roadmap ka ce? Na'am. Insha Allah zan yi sharing roadmap a group din entirely duk wanda yake bukata sai ya amfani da shi. Na'am, to shikenan, godiya nake, Allah ya saka. Amin summa amin. Sadiq Abubakar. Assalamu alaikum, mai gida Ahmad, ana jina? Ana jin ka. To ina gaida kowa da kowa. Ni nawa ba tambaya ba ne, wani dan abu ne da ya sha min kai. Akwai transaction da na yi tsakanin MetaMask zuwa Bybit, so na samu matsala wurin transaction din, wurin copying contract address nawa. Na je a MetaMask yana kan base ne, sai na je kan Bybit kuma sai na ɗauki BIP 20. wurin na samu matsala, to na yi transaction din kudin da dala 11 ya sauka a cikin Bybit, so yana on suspending, ya ki sauka, kuma na yi appeal har yanzu shiru, har na gaji na bar shi. Kuma dala 11 nan gaskiya da dan kauri a yanayin da muke ciki yanzu. Akwai wani shawara da za a ban ko kuma akwai yadda za a yi su fita ba tare da an sha wahala sosai ba? To shawarar da zan baka gaskiya sai dai kai magana da sports ɗinsu, duk da dai gaskiya bana ji muryar yana breaking, amma dai in na fahimce ka kamar matsalar tura kuɗi ne daga wata exchanger zuwa wata, ko Bybit ne kace zuwa wata. To abin da za ka yi idan akwai centralized exchanger a cikin wanda ka yi, in misali kamar daga Bybit ne zuwa maybe wata MetaMask kamar na ji ka ce ko Trust Wallet, so sai ka samu
daga metamask ne zuwa cikin Bybit. To a metamask din a base akan base network ne, akan Bybit kuma na ɗauki bip 20 ne. To ban inda na samu matsala na ɗauka base ne ko ya ne sai na je na saka, daga baya na zo na fahimci ai base yana kan BNB. Okay, na fahimce ka. Abin da za ka yi, za ka je ka gaya ma Bybit ne, ka ce ka turo, ka yi samu matsala wajen turowa, ka turo a network ɗin da ba shi ba. Su Bybit sun yi receiving kuɗin, amma ba za su iya creditin maka shi ba saboda wrong network address ne. Amma idan ka musu magana, ka ba su transaction hash, ka ba su komai, in dai ba so suka yi su cuce ka ba, za su maka depositin kuɗin, za dai ka iya yin asarar wasu, kila ya danganta. Dan kwanaki akwai wani da ya samu wannan matsalar, shi kuma daga Bitget ne zuwa Mexi, shi ma ya samu wannan matsalar, ya turo akan namanta network din zuwa wani network, sai ya tura ba daidai ba, so kudin sun je, amma sai da ya asaran ko $20 ne, shi $100 ne kudin, ya kama asaran $20, amma sun gyaggyara mishi. Wani lokacin kuma abin da suke yi, mayar da kudin suke yi, za su iya mayan maka da kudin ka trust wallet, ka gane, sai ka je sai ka sake turawa to correct address din. So ka yi wa su Bybit din magana, insha Allah za su yi sort of issue din. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam comrade. Wallahi network dina ba kyau, gaba ɗaya wani irin abu yake ne. Network